na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama kuma dukkaninsu akwai irin san da suke wa junansu. Dan Allah ke wani irin so kike? Waye shi din da zai ce yana son ganin ki bayan muna tsaye da ki? Alhaji na son ganin ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika. Wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurin sa? Mero? Wai kina nufin wannan mutumin wai haya sai ya haka? Babu wanda bai san kaf garin nan ba, Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba, yana yawo da mota kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi. Saboda haka kai ko keke baka da shi, me san yi da kai? Ba ke ce matar dan Marka ba? Yanzu fa kwata sati biyu fa da yin auren mu ka ce sake ni. Habar Allah, dan kin ga ina lallaba ki, na fi karfin ki walakanta ni. To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu nan idan ba haka ba kuma sai kai da na sani na wallahi. Katafaren kamfanin wato ɗan Hajiya Film Production ke gabatar muku da fim ɗin Dan Marka. Nake gani ne kamar Hauwa. Tuwo ne idan ka? Hauwa ce muna, amma da aka kawo shekaran jiya. Amma Alhaji saboda Allah, Alhaji ya za ka yi min haka? Ka san fi so nake in dawo da yarinyar nan. Bakin ciki kake min saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Kine zaka zo a gaban mai gida ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun? Me ya kai haɗa kayanka da Alhaji Teku? Bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne. Kaset ɗin kallo don more haƙƙin siyansa. Siyo shi a kasuwannin sai da fina-finai na ko'ina da zubin kwalinsa, jiki da taken shi. Dan Marka. Allah kalami da shi nake rubutun sunanki bai wasu su karatu. Allah kalami da shi nake rubutun sunanka bai wasu su karatu. Farko na ƙarshe na soyayya ce na sun kimfe ni sani. Tarkona da na yi da ni ke ya kama domin ki zama magani. Babu sani babu sabo wanda ke shirin fatarin ki zai gani. Hulata da yar sandata ba na in rike a hannu ke kauki biyo ni baya. Dan Marka. Rabo yake ga mutanen birni ga mutanen karkara. Gyara bisa kowace barna. Nishaɗantarwa zuwa ga dukkan makallata. Shirin da labarinsa an yi su ne a karkara don cancantar aikin. Dan Marka. Ka yadda ta koma gidanka gara ma ta auri mahaukaci. Wallahi babu wani wanda nake tsoro a cikin gidan, duk wanda ya taka ni ko wacce ta taka ni zan tattaka ta, bana tsoro ko bana fargaba. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, kuru mai ƙwarya a baya, kifi na kallon ka mai jar koma. Kuma wallahi billahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai mun haka. Dan Marka. Wanda Ibrahim Aminu Kaula ya ɗauki nauyi, wanda ya shirya Naziru Dan Hajiya, wanda ya bada umarni Oscar 442.